abokina tsaya dakata. Ya aikin? Aiki alhamdulillah. To madalla. Da Allah na gwadal nake so a kai ni. To nawa ne kuɗin? To ka ba da 5,000. Abokina dai zan baka 2,000 ka tausaya mana dai marar lafiya ne da ni. Ka san fasha anan mayin ne sai a hankali. Wallahi abokina na sani dai amma marar lafiya ne da mu yanzu ma haka daga gidan magani muka taho za mu je mu gwadal. Ba a gaya wa ɗan yau. To shikenan ba da mu ku mu tafi. Bari in kira babban mu a waya. To ba da mu. Assalamu alaikum babba. Nashe aradun Allah fa an samu gagarumar matsala. Dan bargi maimakon ya samu sauki fa ya ƙara burkishewa. Dan yanzu haka bargi dai aradun Allah ba fa shizo yake yi. Shizo yake yi sosai. Dan ya shirye kunnan malam ma. Yanzu dai ga munan dai mun gudo da kyar dan aradun Allah ya shirye kunnan malam kuma ya shirye kunnan wasu almajiran sama. To yanzu shine nazo na doro shi akan ashaba mai mashin din idan ya zo shi zaka bashi 2,000. Not too much. Amma ai hankali da bargi aradun Allah shizo yake yi. Shizo duk inda ya kama shirewa ke sai kaga jini. Yawwa. To shikenan abokina idan ka je zai baka 2,000. Ba a gaya wa ɗan yau. Farko wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazau. Don Allah ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode.